Yo, assalamu alaikum. Good day, everyone. It's your boy MK Crypto Hub. It's been a while, but I'm fully back now, inshallah. Yau zan nuna mana yadda zamu canja IP address namu saboda many people are mining with multiple accounts. So to avoid civil detection ko a cire boots, employer ya tashi cire boots ko civil detection, karka yi fall a trap nasu. So this is how to do it. In ka shiga settings naka, zaka je about phone. So nawa yana sama amma wasu wayan nasu yana ƙasa. So nawa ɗin yana sama, so gashi nan zamu shiga about phone. Sai mu scrolling down ga inda aka rubuta details, info and space. So sai ka shiga, in ka shiga zaka yi ƙasa kaɗan ga inda aka rubuta status. Sai ka shiga status. In ka shiga zaka ja ƙasa zaka kalli inda aka rubuta IP address. Gashi nan IP address. So wannan shine IP address na 253.108.253.16. So 100.108 shine IP address na. So abinda zaka yi shine aka sa wayanka a fly mode. Gani sai ka cire, sai ka dawo ka duba IP address naka kalla ya canja. Kun ga ya koma daga ɗazu 100.108 ne, yanzu ya koma 10.37.63.25. So kun kalla definitely ya canja. Bari mu ƙara sa wayan a fly mode mu cire. Okay, bari ya kawo data. So kun kalla ya canja zuwa 100.69.186.114. So kun kalla shine IP address ɗin ya canja. Any moment da na sa wayan a fly mode, IP address na zai canja zuwa wani sabo daban, za su bani wani sabo daban. So yanda zaka yi amfani da shi shine, in ka tashi zaka shiga misali application naka, in ka tashi zaka shiga app naka sai ka sa wayanka a fly mode ka cire. In ka gama abin da zaka yi daga app ɗin, sai ka goge shi a minimize misali haka. In ka cire shi a minimize, sai ka shiga ɗayan application ɗin. Zaka sa wayanka a fly mode ka cire, ya canja IP address ɗin da kanshi, ba sai ka shiga settings ka duba ba, zai canja da kanshi. Yana kawo datan zai canja ma IP address ɗin, sai ka shiga ɗayan application naka ɗin. In ka shiga ɗayan application ɗin, shi ma in zaka fita ka shiga wani, sai ka sa wayanka a fly mode ka cire, ka goge shi a minimize, sai ka shiga ɗayan application ɗin. So haka zai baka daman duk application naka zai nuna IP address daban-daban. So kun kalla bai yi clashing ba, balle su gane na mutum ɗaya ne. So dama suna using IP address ne don su duba IP address ɗin yayi apply a duka account ɗin. Kun kalla ya tabbata cewa maybe robot ne ko kuma mai using multiple accounts ne. So haka za su yi, haka za ka yi sai ka canja IP address haka gaba ɗaya. So don't forget to like this video, share and subscribe. As usual, it's your boy MK Crypto Hub. Thank you. Have a great day. Assalamu alaikum.